masu kallon mu da fatan an kwana lafiya an wuni lafiya a gurguje ga dai rana nan ba ta ƙarya yau ajo ne na sola shagon autar dan banza da kuma shagon mahori masu kallon mu ga alƙalin wasan can ya tafi da su wayannan wayanda ake wa ajo shi shagon mahorin da kuma solan autan dan banza Thomas kallon mu solan autan dan banza kenan da kuma shagon mahorin wayanda wannan rana ake bikin karamawa nasu na ajo su ma ba shakka sun dambata a wannan gari na jihar Katsina masu kallon mu da fatan Allah ya fara ba su nasara su samu abin alkhairi domin gaskiyar alkhairi to masu kallon mu ga wasa na kuma ya haɗu tsakanin Bahari shagon lawalin Gusau da kuma shagon BC gajeren shi ne shagon BC daga ɓangaren wato shi kuma mai hula sanyi da jan wando shi ne shagon Bahari shagon lawalin daga ɓangaren arewa gurguje ga wasa nan yanzu kuma ya haɗu tsakanin autan malamaran digiri da kuma wato dogon fijo mai farin gashin shine autan ɗan digirin daga ɓangaren shi kuma mai baƙin wandon shine dogon fijon daga ɓangaren wato arewa Come on.
Shagwan Auden Tinga kenan ya fito
na iya tuyi gashi nan yana gurgure a hannun kuma ya ƙara haɗuwa tsakiyar tsakanin garkuwar bahagon shagon alabu da kuma shagon audin dinga kada kuma tare gajeren shine shagon audin dinga mai farin wando daga ciki daga ɓangaren kudu aiwai guru mada shi kuma mai baƙin wandon da ja daga ciki shine garkuwar bahagon shagon alabun daga ɓangaren wando kudu shin yana korafi kamar ya taba mai ido Yeah.